Mafi girman hatsarin da wannan kifayen suke fuskanta a cikin wannan teku ba zai wuce wannan macijiya ba. Wannan maciji bayi da abincin da yake ci da ya wuce kifi. Nau'in maciji ne da ake samun shi a can ɓangaren Asiya. A nan ya fito farauta domin kama abin da zai samu ya sa a baka. Tana gani dai yadda yake farmakan abin harin shi kuma Allah yana ba shi sa'an kama. Waɗannan kifaye suna da matuƙar yawan da